Assalamu alaikum jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu kawo muku yadda 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda suka kai wa wani DPO farmaki kuma suka sace shi suka aikata wani mummunan ta'annati. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, to don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa 'yan bindiga sun sace DPO na 'yan sanda. Mutane sun shiga tashin hankali kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. Wasu miyagun 'yan bindiga sun yi awon gaba da DPO na yankin karamar hukumar Egon ta jihar Nasarawa yana aikin dare. Lokacin a rahoton ya nuna cewa duk wani ƙoƙarin jin ta bakin DPO mai suna Haruna Abdulmalik ya ci tura tun bayan faruwar lamarin akan hanyarsa ta yankin Bakano ta yankin jihar Nasarawan. Tuni dai masu garkuwan suka nemi iyalan babban ɗan sandan inda suka buƙaci a tattara musu kuɗi naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da shugaban jami'an 'yan sandan ne wato DPO mai kula da caji ofis ɗin ƙaramar hukumar Egon a jihar Nasarawa wato CSP Haruna Abdulmalik. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa maharan sun tafi da DPO ne zuwa wani guri da ba a sani ba da daddaren ranar Laraba 22 ga watan Mayun shekarar 2022. Rahoto ya nuna cewa jami'in ɗan sandan na kan aikinsa na sintiri akan hanyar Nasarawa Egon zuwa yankin Akwanga da daddare lokacin da ya ci karo da 'yan ta'addan a kusa da yankin Bakano. A 'yan bayanan da manema labarai suka tattara a yanzu da muke kawo muku wannan rahoto ya nuna cewa 'yan ta'addan sun tasa ƙeyar DPO ne zuwa maɓoyarsu da ba a sani ba. Hakanan kuma wani rahoto ya bayyana cewa har maharan sun nemi iyalan ɗan sandan sun buƙaci a tattara musu kuɗi har naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar na Egon injiniya Benjamin Kuze ya tabbatar da rahoton garkuwa da CSP Harunan. Ya ce 'yan bindigan sun yi garkuwa da babban jami'in 'yan sandan ne na ƙaramar hukumar da misalin karfe 9 na dare akan hanyar Bakano. Ya ƙara da cewa duk wani ƙoƙari da aka yi na tuntuɓar DPO ta wayar salula ya ci tura tun bayan faruwar lamarin. Duk wani yunƙuri na tabbatar da faruwar lamarin daga hukumar 'yan sanda reshen jihar Nasarawa bai samu nasara ba zuwa yanzu. A wani labari na daban kuma za ku ji cewa dakarun Amotekun sun kama wasu daga cikin maharan da suka aikata mummunan ta'addancin nan akan masu ibada a garin Owo. Duk da ba a bayyana adadin mutanen da suka shiga hannu ba, amma kwamandan ƙungiyar ta Amotekun ya ce ba za su huta ba sai sun kama maharan baki ɗaya. A ranar 5 ga watan Yuni wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari cocin Katolika da ke yankin Owo inda suka kashe kusan masu ibada mutum 40. A wani labarin kuma za ku ji cewa da ɗumi-ɗumi wani babban sarki mai daraja da 'yan bindiga suka sace shi ya kubuta. 'Yan bindigan sun sako babban basaraken ne hakimin masarautar Feyam da ke karamar hukumar Mangu a jihar Filato bayan garkuwa da sarkin mai daraja. 'Yan bindigan sun nemi naira miliyan 150 a matsayin kuɗin fansa suka
dawo da miliyan 10. Dandazon mutane har da wasu sarakuna ne suka tarbi sarkin yayin dawowarsa cikin fadarsa a ranar Alhamis da safe. Basaraken na yankin Fayam da ke ƙaramar hukumar Mangu, jihar Filato, mai martaba Aminu Derwan, wanda aka sace har cikin fadarsa, ya shaƙi iskar 'yanci. Wata majiya daga masarautar ta shaida wa jaridar The Nation cewa maharan sun sako sarkin ne da misalin karfe 11:45 na daren ranar Laraba don ya koma cikin iyalansa. Majiyar ta ƙara da cewa Derwan ya iso fadarsa ɗin ne da ke yankin Fayam ranar Alhamis da safe a tsakiyar dandazon mutanensa da wasu masu riƙe da sarauta da ke farin cikin na dawowarsa. Wasu bayanai da jaridar ta tattara sun nuna cewa wasu masu garkuwan da suka sace shi, waɗanda tun farko suka nemi a biya naira miliyan 150 a matsayin kuɗin fansa, sun sako har zuwa miliyan 10 da safiyar ranar Laraba. Duk wani ƙoƙari na jin cikakken bayani kan ko iyalan basaraken sun biya miliyan 10 kafin sako shi ya ci tura, kasancewar iyalan sun ƙi cewa komai akan lamarin. Hakanan duk wani yunkuri na jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Filato, wato DSP Alfred Alabon, bai yi nasara ba, amma wata majiya daga jami'an tsaro ta bayyana cewa ta tabbatar da sako sarkin a ranar Litinin da ta gabata. Wasu 'yan bindiga su 20 suka yi awon gaba da basaraken, wato hakimin yankin Fayam, bayan sun mamaye fadarsa kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito.